Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai tarin albarka, muna gaishe da kowa da kowa, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kwana biyu kun ji mun shiru, to sai dai kuna haƙuri da mu sakamakon abubuwa da suke mana yawa da tafiye-tafiye da sauransu. Amma da ikon Allah, idan muka samu lokaci mukan yi ƙoƙari domin mu kawo muku wasu abubuwa da za ku amfana da su. To in Allah ya yarda, kamar kullum dai yau ma kamar Allah ya sake juyo da mu ɗauke da wani mashahurin sirri babba kuma sananne a wajen al'umma, kuma wanda kowa zai amfana da wannan babban sirri da za mu saki a yanzu. In Allah ya yarda. Shi wannan sirri ne wanda ya shafi idan ya karkasu kusan, yana da ma'anoni guda biyu. Ma'anarsa ta farko, ana juya shi kamar idan mutum yana neman aiki na gwamnati ko ƙarin matsayi, to ana amfani da shi wajen cimma buƙata irin wannan. Sannan kuma ana amfani da shi wajen tirsasa mutum ya yi maka abu ko yana so ko baya so, kuma dolensa wallahi sai ya yi in Allah ya yarda. Da farko abin da za a yi, za a samu farko abin da za a tanadi farin rago. Farin rago za a tanada ƙato sosai wanda ya cika rago dai wanda za a kira shi rago babba. To aka tanade shi, alhamdulillah. To sai a zo a samu kamar mutum 20 haka. A samu kamar mutum 20 sai su zo a shiga waje keɓaɓɓen waje. Mutum 10 sai su tafi, kamar a ce akwai kamar masallaci haka sai su tafi. Mutum 10 kuma sai a bar su a gida, a samu wani ɗaki haka wanda ɗaki ne amma ba shi da siminti. To sai a samu ƙasar gidan tururuwa. To aka samu wannan kuma ƙasar shuri, to shi kenan sai a zo su waɗancan na masallaci za a sa su yi wuridin ya ƙaharu, za su yi shi 160. Sannan su kuma na nan gida, su kuma za a zuba wannan ƙasa, za a rubuta ya ƙaharu, sai a buɗe wannan hababba ɗin, a buɗe shi. In aka buɗe shi sai a sa sunan matsayi ake nema, sai a sa matsayin da ake nema. Idan wani ake so a tilasta yi wani abu sai a sa a ciki. To shi kenan sai a sa sunan buƙatar a ciki, sai a zagaye, a sa mutane su zagaye wannan rubutun da aka yi. Su ma su fara wuridin ya ƙaharu. Na can za su yi wuridin ya ƙaharu 1000, yadda na faɗa. Su ma na nan haka, su kuma nan za su yi wuridinsa ne 80,000. To idan aka gama, to gaba ɗaya sai a bar wannan ƙasar a wajen, kar a rufe, sai kuma washe gari. Haka sai an yi kwana 3 ana yi. Da aka yi kwana 3 nan, to shi kenan alhamdulillah ana gamawa. Amma fa idan ana yi ba a magana. Ba a magana, ba a surutu. To idan aka gama sai a zo a kwantar da wannan rago. In aka kwantar da wannan ragon sai a yi niyya, a yi huɗuba akan irin matsayi mutum yake nema, ko wani buƙata dai mai ƙarfi
ko tilasta mutum ya wani abu ko yana so ko ba shi kenan sai a yi niyya da haka cewa zan yanka wannan rago hadaya kaza kaza da sauransu. Kai ka san irin huɗubar da zaka irin yadda zaka yi, to shikenan sai a yanka wannan ragon. To idan aka yanka shi sai a raba daddatsa naman, sai a raba shi gida 41. Gida 41 za a raba, a ba wa marayu, sannan a ba wa makafi, sannan a ba wa almajirai. Amma ku waɗanda kuka yi aikin ba za ku ci naman ba, shine ƙa'idar aikin. To in Allah ya yarda wannan wallahi wannan in dai aka yi shi, to sai kun yi da tukunna ga yadda naku zai kasance. Amma wannan in dai aka yi shi magana ya ƙare, ba dai matsayi ba ne, wallahi sai ka same shi. Wani kake so ka tilasta ya maka wani abu, wallahi in dai kai wannan to magana ya ƙare. Ko yana so ko baya so, bai san ba a hankalinsa ma zai maka wani abu ba. To muna muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar mu. Allah ya yarda muna nan tare da ku duk lokacin da muka samu ɗan sarari, to za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da yadda aka tsaya in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.